Labaran Hausa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Masu saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran Hausa da muke kawo muku daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abubuwan da ke faruwa. Karkashin jagorancin wannan mulki mai adalci na sojojin CNSP a sahun farko shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan. Inda a yanzu za ku ji abubuwan da ke faruwa cikin rahotannin labaran Hausar daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Inda rahoton labaran namu zai fara ne dangane da batun ƙasar Benin da ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda daga nasa ɓangaren Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamin Zan da wata tawaga da ke dafa masa baya suka raka shi domin tashi zuwa wannan ƙasa ta Benin domin halartar rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin da za a yi, wanda wato a yanzu zai maye gurbin Patrice Talon, wanda wannan zuwa da zai yi ya tashi daga nan filin jirgi ne na Joe Rahmani domin isa ƙasar ta Benin. Inda Firaministan ƙasar Nijar ɗin Ali Muhammad Lamin Zan ya samu wato rakiya daga wato irin ministan cikin gida na tsaro da sauran wato tawaga. Wannan zuwa nasa ƙasar Benin ana sa ran wato za ta kawo babbar alaƙa tsakanin ƙasar Benin da wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, duk da cewa lokacin tsohon shugaban ƙasa Patrice Talon an samu sato kasa katsi tsakanin ƙasar Nijar ɗin da Benin. Inda jim kaɗan bayan tashinsa daga filin Joe Rahmani, Firaminista ya sauka a Cotonou, wato birnin ƙasar Benin ɗin, domin rantsar da Wadani, inda babu shakka sabon shugaban ƙasar ya karɓi rantsuwa a gaban su Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan. Inda a wajen rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin ɗin an samu wato halartar manya-manyan shugabannin ƙasashe. Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan ya yi amfani da wannan damar domin taya murnarsa ga wannan sabon shugaban ƙasa. Inda wannan sabon shugaban ƙasa da ya karɓi rantsuwa ya yi rantsuwa cewa zai yi aiki kamar yadda kundin ƙasar ta Benin ya nuna. Ya ce zai riƙe aiki tukuru wajen riƙe amanar ƙasa da kuma yin aiki domin al'umma. Kuma ya yi alkawarin kula da dukiyar al'umma ta ƙasar Benin. Kuma ya ci alwashin sadaukar da rayuwarsa kan muradan al'ummar ƙasar ta Benin, kama daga samar da tsaro, zaman lafiya da ma duk abin da al'umma ke da bukata. Inda Firaminista dai Ali Muhammad Lamin Zan a wannan waje bayan kama rantsuwa tare da tawagar tasa bisa umarnin shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani, wanda wato ministan cikin gida Janar Tumba ya raka shi, haka zalika wato gwamnan nan Bana Alasan na jihar Doso ya je shi ma wannan rakiya zuwa Benin. Shi ma ministan nan mai kula da harkar lafiya wato wanda aka fi sani da hakimi shi ma ya halatta, da sauran dai waɗanda suka yi rakiya ciki har da daraktan fadar shugaban ƙasa. Wannan dai shine rahoton da muka kawo muku dangane da wannan ziyara Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan domin halartar wannan taro na rantsar da shugaban ƙasar Benin sabo, wanda kuma an tura wannan tawaga sun isa kuma komai ya tafi yadda ya kamata. Yanzu kuma rahotannin labaran namu bari ya dangana zuwa ƙasar Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki, yayin da alhazan ƙasar Saudi Arabia na ƙasar Jamhuriyar Nijar ke gudanar da wato ayyukansu kamar yadda suka je wannan aikin haji na bana. Inda hukumar Koho ta ƙasar Jamhuriyar Nijar mai kula da wannan aikin haji, yayin da ta ganawa ta musamman a wato ƙasa mai tsarkin tare da wato manya jagorori da ke kula da wannan aikin haji wato na tawagar ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda duka dai an hada da ajans wanda ya tattara su shugaban hukumar ta Koho, inda ya yi magana ne shugaban Koho a dangane da ɗaukar mahajjata zuwa Mina da dai sauran abubuwa da ya kamata a yi wa mahajjata, inda ya ja hankalin waɗannan wato wakilai wajen gudanar da abin da ya dace a wannan ƙasa mai tsarki domin alhazan da aka ɗebo duka abin da ya dace a yi musu, kamar yadda hukumar ta Koho ta yi alkawarin aikin haji wato zai zamanto yadda ya kamata, kuma alhazai za su samu abin da suke so ba tare da matsala ba. Haka zalika sun yi batu akan zancen kiwon lafiyar mahajjata, wanda mahajjatan wato suna cikin ƙoshin lafiya, sai dai kuma daga cikin mahajjatan akwai 'yan ƙalilan waɗanda likitoci ke kula da lafiyarsu a yanzu haka, kamar yadda hukumar ta Koho ta samar da likitoci
masu duba lafiyar alhazanta, wanda duk wani alhaji da ba shi da lafiya to zai garzaya gurin likitocin da aka tanada domin duba lafiyarsa. A halin yanzu dai 'yan kaɗan ne waɗanda ake kula, wasu kuma gabaki ɗaya wato suna nan suna gudanar da ayyukansu. Haka zalika bayan 'yan ajans wato wakilai na aikin hajjin su ma ya gana da su, inda ya faɗakar da su, ya ja hankalinsu kan abin da ya kamata su yi wajen wato tabbatuwar wannan aikin haji duka alhazai sun yi abin da ya dace, kuma wato sun samu dukan abin da yake na kulawa da kuma nuna masu duk abin da za su yi. To wannan kenan, sai mu dawo zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar a jihar Doso. Yayin da magatakarda na gwamnan jihar Doso ya gudanar da wata ganawa ta musamman da sarakunan gargajiya, wanda wannan ganawa an yi ta ne da zimmar wato kawo abin da yake na tsaro a ƙasar jamhuriyar Nijar da ma jihar ta Doso, da samar da zaman lafiya da kuma haɗin kan al'umma. Yayin da sarakunan gargajiyan sun halarci wannan guri, ciki har da wato mai martaba sarkin Arewa Dogon Dutse Alhaji Ahmadu Sabo, haka zalika da mai martaba sarkin Jinju Alhaji Bashir Haruna Hambali shi ma ya halatta, da masu unguwanni da hakimai daban-daban da ke cikin Doso, inda wannan haɗuwa dai ta ganawa ta zo da abin da ake so, yayin da duka sarakunan gargajiyan kowa ya tofa albarkacin bakinsa kan abin da ya dace wajen samar da wannan tsaro da zaman lafiya. Haka zalika hakimai da masu unguwanni kowanne ya tofa albarkacin bakinsa duk a yunkurin samar da tsaro da zaman lafiyar. Haka zalika an tattauna akan matsalar nan da take Fulani makiyaya kenan da kuma manoma, saboda matsalar da ake samu kusan shekara duk damuna idan ta zo, wato akan samu matsala wajen yadda shanu ke zuwa su yi barna, wanda hakan ke haifar da wato rashin zaman lafiya a tashin hankali. Shi ma an tattauna domin kare wannan matsala. Kuma wannan taro tabbas an cimma babban abin da ake da bukata, domin kowa daga cikin mahalarta taron sun ci alwashin za su je ga gundumarsu domin isar da saƙo da kuma jawo hankali domin zaman lafiya ya tabbata. Wannan shine abin da ake so. Wannan zama da ganawa ta yi wato abin da ya kamata, ta zamanto cewa wannan kowa ya yi alkawari domin zaman lafiyar, kuma ana roƙon hakan ya tabbata. To wannan kenan. Idan kuma muka tafi zuwa babban birnin Yamai dai, ana ci gaba da gudanar da wato saukar alkur'ani da salloli na alƙunuti kamar yadda ake shiryawa, domin Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya kawo tsaro da kwanciyar hankali, ya maganin masu zagon ƙasa na ƙasar jamhuriyar Nijar, ya kuma bubbugowa da ƙasar jamhuriyar Nijar arziki wato mara yankewa. Inda waɗannan al'umma da suka gudanar da wannan salloli na alƙunuti, saukar alkur'ani da ma'addoyin da suka gudanar domin wato ƙasa ta samu zaman lafiya, sun bayyana cewa sun yi wannan ne domin Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai ya ƙara kamawa wannan gwamnati ta CNSP, kuma bisa nuna kishinsu ga wannan gwamnati suka yi wannan a yunkuri dai da kira da shugaban ƙasa wajen kamawa, domin kowane ɗan ƙasa ya zamanto mai kishin ƙasa, kuma ya zamanto wato jami'in tsaro ga ƙasarsa. 'Yan ƙasa suna ci gaba da amsa wannan kira. To masu saurari, ƙarshen rahotannin labaran Hausar kenan da muke tafa da shi daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai kawo muku rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun rahotannin labaranmu a kodayaushe.